Mecece tablet? Tablet wani device ne shi ma kun fahimta wanda ake amfani da su wajen karanta PDF, wajen zane, wajen koyar da ɗalibai a online, wajen remote work, wajen business presentation da dai sauransu haka kun fahimta. So su ne wanda za ka ga ana cewa iPad waye waye kun fahimta irin manya-manyan wayoyin nan. So su ma device ne kun fahimta. So amma akwai bambanci tsakaninsu da smartphone. Su sun fi smartphone girma, sun fi wayoyin hannu girma, suna da faɗi sosai. An fara ƙirƙirar su ne a 1989. So wayar farko da aka fara ƙirƙira ita ce GRID pad. Kun fahimta aka za ka iya kiranta da Great Pad. So an ƙirƙire ta ne a 1989. Daga nan a 2010 duk lokacin ba a san su ba fa. Sai a 2010 aka zo aka ƙirƙiri iPad. So daga nan suka fara yin suna kun fahimta. Amma da ba kowa bane ke amfani da su. Sai da aka fara ƙirƙira iPad, kamfanin iPhone suka zo suka fara, kamfanin Apple kai suka fara ƙirƙirar iPad dai haka da sauransu. So shi yasa za ku ga tai suna haka sosai. Ok, so su ma kamar yacce na gaya muku computers ne. Su wane ne suka fi aiki da su? Ɗalibai suna amfani da su wajen karatu, kana kuma a business za ku ga ana amfani da su wajen irin kasuwanci dai haka da sauransu. Office za ku ga ana amfani da su. Likitoci ma suna amfani da su kun fahimta. Suna da matuƙar amfani, su kawai na aiki ne kun fahimta. Sai kuma yanzu mafi yawancin pad ɗin da ake wa ana ba ma yara ne su kun fahimta, su zo su ta irin games haka da sauransu. Ok, so Allah ya taimaka.